Masu kallonmu assalamu alaikum barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Taskar Hausa Series. Idan wannan shi ne zuwanka na farko cikin wannan tasha, to ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Ta haka ne za ka dinga samun cikakkun bayananmu da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka. To ga labaran dalla-dalla. Kotun Majistire a Kano ta ba da umarnin sakin matar Abdulmalik Tanko wanda ya kashe Hanifa Abubakar. A ranar Alhamis ɗinnan matar Jamila Sani ta shaidawa babbar kotun gaskiyar abin da ta sani tun daga farko. Bisa haka lauyan jiha ya nemi kotu da ta duba shaidar da matar ta bayar akan mijinta. A take kotu ta ba da umarnin a saki matar ta shaƙi iskar 'yanci. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa matar wacce ake zargi da haɗa baki da mai gidanta wajen sace Hanifa da kashe ta, ta samu 'yanci ranar Juma'a. Jamila ta bayyana gaskiyar lamari lokacin da ta ba da shaida kan mijinta Abubakar a kotun jihar Kano ranar Alhamis ɗinnan. Wannan shine takaitaccen labaran.